To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu barkanku da sake saduwa a wani sabon shiri namu na sada zumunci. Sada zumunci kowane lokaci ina zuwa muku daga tashar mu ta Bosho. Gaskiya to kaba kullun. Yau zaman namu dabar tamu ta yau. A'a baba da baba. Majalisi. Mu ba dama mu ba zaman daba muke ba zaman majalisi muke majalisa ce majalisi ne ba daba bace mu ba ɗan daba bane he yaran Hausa kan muke wanda dai kai manja ina zuwa tambayar su wallahi muke ne fito ni ina da fun mu ba zaman daba muke ba mu zaban majalisa muke majalisi ne na to haji yawa nani to ni abin nake so sani me ne wani salon yi mu ba ɗan daba bane wai ɗan daba a cikin mu shi ya san kansa ɗan daba ai ba sai mun fada to zaji ɗan daba kaji ai wannan shi wanda ya saba zaman daba ai ka ja ce zaman daba mu ko mu saba zaman daba ba shi ko ya saba zuwa ai zaman daba he a dai ba wannan magana a kai mu abarta ai mana me muke tsoron mu a gaskiya ne ɗan daba mu tsoron ta mutu ai yake ke gaskiya ne ɗan daba ai kai ba ka tsoron ta mutu mu ko tsoro muke lokacin da muka yi daba mu lokacin da muka taba eh Allah ya ji kan sabo gidan tauri eh ka samu ni ransa kai ya na sabo gidan tauri ne dan da ya tabbata kenan wayyo Allah wayyo Allah ai sabo gidan tauri ba dan daba bane dan tauri ne shi dan tauri ne yauwa to lokacin da muka yi tauri dan tauri ne wa Allah to shi gane ne aiki a to sai ka ce kai dan tauri ne kai tauri lokacin da muka yi tauri eh lokacin kana yaro da ile eh na yadda yauwa na yadda lokacin da kana wuce wanda wuri daga mazarutan ku abinda ika har kusan hanyar gurlu sabo biyu ki daji ne inna in ka tafi zo mu daga gidan aranma sai kai sabo biyu ki karda kan daga nan haddai haddai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kai ba gidan da wanda ku tattalai anan magori ya shekara ɗiban magani ayi ne magori kai ayi ne magori ai da safa da sassafe rannan mutan muke sun ba akwan gida ka zaba wakilin tauri hankalin sa ya baci toran duka ta narke ya dauki da nan ya kai fayin shekara to ni masa gamma kai ma gamma ni ne ma gamma ya dauki da lai ya tashi daukan da amma wannan irin gambo ne kai tabbijan ko da yake ba na taba jin kana jiga kana bada labari Allahumma albarka saboda tsabar da abin nan kai idan ka shiga dawa ma giwa anan kake kaji mutum ana kaji mutumin da yake cin faratin fafiya faratin fafiya faratin la ilaha illallah to faratin fafiya za ta haka magashi gasa ta ake ko wannan tafi karfin suya kai gashi idan ka je gidan kurban mauci mai girman kurban mauci zaka sadda fara faret babiya kwano ake zo to inna lillahi kaga a gidan kurban mauci kaga ai dagedagenta faretin babiya inna lillahi a soya ta a gasa shi san gasa duk yaren da yake gaban kurban mauci ni ko da Allah ba zai wani abu da nake nema da Allah a kaucin kargo nake nema kaucin kargo ai tafi da nisa nan inda zaka same shi a gurin ka ba za a samu ba mai dawa kamar ka a shi baya a ji madalla shi ba abin da yake dakowa madalla kaucin kargo in kaucin kargo kuke so sai ka shiga dajin sambisa a bar shi eh a bashi saboda me to me ne kai dajin sambisa kai ba namiji bane yo ne mafarauci ne kai ba shi kake nema ba bukata yake ba shi kake wa a ba bukata da yake eh dai a debo mun biya a to wasu gaban lazimi to alhamdulillah masu kallon mu kamar kullun bari mu fara gabatar da kaunan mu kafin ci gaba da inda muka tsaya. To assalamu alaikum mai magana ya haya Muhammad Adamu da kuka sani da Bitsami. To shi kuma da iri. Shi kuma ni jagoran shirin Alhaji Salaya wanda kuka sani da Bosho
a yau gashi ma Allah ya saki hada mu zamu dora daga inda muka tsaya kaba kullun kafin mu fara mukan dan yi tsokaci kadan wani abu da yake faruwa tsakanin al'umma ko ba gaskiya ba to kurkin kurkin nake so ni ya zama fara magana da kai register zabi gaskiya aji ai in ba kai ba ka je kai tana da muhimmanci to in ba kai ba ka je kai gaskiya idan kuma ka kai ta bata to ka ji ai maka ji ai ba a sake maka da gaskiya in kuma sai yanzu shekarun naka suka zo suka kai daidai inda zaka yi kasa ko wanda an fara mun din mutun da aka yi shekarun su ba su madalla yanzu kuma shekarun su san cin kai sun kuma gaskiya ba yauwa so wannan shine kiran da nake so ainihin yi wa al'umma domin shi katin zabi shine cut da shi kake dorawa da shi kake aje gaskiya ne kuma gaskiya ba gaskiya ne baka da wani tasiri duk abin da za a yi maka idan baka da katin zabi baka da gon kai magana kuma gaskiya ba to mun ji Allah ya sa wanda muka yi aka yi din domin su sun ji kuma za su ainihin rabauta da zuwa domin su sabunta ainihin katin nasu to alhamdulillah bari mu fara da wani bawan Allah mai suna to bai wa Allah kenan Jamila DH irin dan abun na bandar da ta nuna mana okay okay eh katun din nan shi da yau eh shi kuma mallan wato Sunusi Umar shi kuma wani shiri da mai gani an yanka ta tashi sai ya ce ya ma sunan mijinta to gaskiya kasa abun nan da yawa Allah mu dewa. So da ka zai wahala mu gane abin da kake nufi a mallan Sunusi. Da zai fi kyau. Duk lokacin da mutum yake da wata tambaya game da wani shiri da ya gani namu wanda tsohon shiri ne wanda ya wuce to sai ka yanki ainihin kadan daga ciki sai ka bari bayani to anan zamu iya fahimtar abin da kake nufi. To ga kuma wani Sunusi SBKF yace ha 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 Allah sarki. Allah sarki dan ba aiki Allah shine sarki mallan Sunusi mallan gode kure kalmaka ba in kare kuma sha Allah ga wani mallan Usman Aliyu yace assalam barka da safiya to mallan Usman Aliyu kai ma mune maka barka da safiya mallan Umar Musa ya sake dawowa yace wai wani gari wai sunan wani gari wai shi cinye cinye ni kura to wato shirin mai gani na bosho na mai gari to ina tunanin zan yi tunawa bosho na mai gari shiri ne wanda yake kamar kusan a hade inda ainihin da ile yazo yana kirkirta yana kirkirwa yazo yana kirkirwa kirkirwa da yake yi cewa bashin lafiya amma sai an okay sai an dafa masa kaji sai da kwai da waye da shauransu ma da lato shine yace sunan wani gari cinye ni kura mallan Usman shi dai mallan Umar Usman din da yi sake cewa assalamu alaikum gaisuwa bosho da bisami barka ku dai gaisuwa ina miƙo gaisuwa a yanda kuke da da'ili yana iya cin ko zai iya cinye raƙumi a kullun ai kun biya amma da ile wannan sai ka ce dan cinye ni kura na ba ta kun fahimci abu wancan bayanin da ne muku shi ya gani shi ne yake goge ka nan ko kuma shi yake goge mu wai ko ai ko raƙumi ka ci ai ya ce mu yi ya ba fahimci me ake madalla ai ya san cewa inda abun nan da gaske ne to ko raƙumi ne mu masu iya ba eh to amma kuma sai ya sake koma kansa yace eh saboda ya fuskanci da yaudara a cikin madalla to sai kuma wani suma shi ne mallam mubarak bature shi ma yace kai bosho wallahi wannan ciwon na da'ile in dai a Najeriya ne ba zai warke ba to ga wani shi kuma sunansa Zambuto Muhammad yace bosho kana burge ni to mallam Zambuto kai ma kar burge mu yanda ka kalli shirin mu har ka turo mana da ainihin sako na ainihin nuna mana cewa kana tare da mu muna godiya yana kai tare da
Bosho TV. To ga wani shi kuma Malam Muhammadu Addu'a ne yace Bosho ne maka barka da zuwa. To Malam Muhammadu mun mamune maka barka da zuwa wannan chili namu na sada zumunci. Da fatan ka zo lafiya kuma da fatan za ku kowa lafiya insha Allah. To ga wani Muhammad Addu'a Muhammadu shi dai sake dawowa yace masha Allah. To kaji kamar yaji addu'a ta muke nan. To ga wani Jibrin Bello shi ma irin dan katun din nan dan hoton nan da mandari shi ya aiko mana da shi. To ga wani malam Muhammadu Awwali yace salam kai dai Bosho baka da kirki mi tsami Bosho bai da imani abin da yake zalunci ne na yace zalunci ne na ku ne da kullun Muhammad Awwali daga Sarata Libya shi kuma shi ma shirin mu ne ya gani na wanda kace a yanka maka kaji da sanin su ai ka san duniya ta san halin ka dama to a mata bai da zanyi anan waye zalunci anan kariya fa yake zo mana da yanzu ni in dan ban da lafiya kamar yanda wancin ya faɗa yanzu ba za a su kora kuma nace a yankan ba za a yanka mu ka zo mana da kariya kariya nake idan da gaske ne ba raƙumi ba in giwa ce yadda za mu samu ta za mu yi samu amma an zo da yaudara ne a cikin al'amari au to shi ke nan sai kuma ya sake cewa Muhammadu Awwali ce Bosho kai dai mugu ne kana shiga tsakaninka ne da yaya da ile karka yadda Bosho mugu ne tsohon dan kwaya daga Misirata Libya ka ga duniya tana fada gashi nan duniya tana fada ban fada ashe abin da nake fada ashe kowa ya gane to kan ce tsohon dan kwaya kwaya pensi kwaya ce dawa kwaya ce geru kwaya ce ai ba ruwan nan kwaya ke ne kowa sa kwaya da ake nufi kwaya ce ta motsa ka gani ko ni na ba da gashi nan jama'a ta kwayan ta motsa ba abinda mutum ba zai aikata ba to ai gashi ya wani kwaya ba ta dake ba ne kwaya ne gashi nan mun gani gashi nan an gwada ta yanzu to ga Malam Abubakar Yahaya mutum mu ne kuka sani yake cewa Allah ya sa a gama lafiya dan annabi ku taya ni murna an samu karuwa a wajena an samu Amina masha Allah daga naku Abubakar Yahaya abban Raudat daga Madina ku huta lafiya to Malam Abubakar raya muna yi maka addu'ar ubangiji Allah ya raya Allah ya tsayyaba to kuma dakin Allah ya kara Allah ya bata lafiya da kuma Allah ya hore abin da za a yi ita kuma Amina Allah ubangiji ya sa ta ci daraja suna amin Allah ya bata albarka majalla Allah ya bata albarka mai suna amin kuma gaskiya ba amin kuma ne wa Abdullahi Ruku eh Abdullahi namu ba Abdullahi kamar mun namu ba bare da gaskiya a wace kasar suke ne Madina ka ce garin su Abdullahi man ta kai ne a yi kwarin garin su Abdullahi a to kai Abdullahi zai koma can mashi a gashi ne ina jin bai mun ruku mun Malam Abubakar mun ne wa ainihin Abdullahi Ruku kai kana yawa kana gebe kana daukan ma hoto shi ma to mun ba ruku yana dai ji shi ma to madalla ubangiji Allah ya tabbatar da alheri amin madalla to ga wani sunan sa Ali Ibrahim Babali TV yace anya da ire ba ka da es kuwa idan ba ka yace ba Allah ya tsira kashi to billahi allazi to ai shi ma wannan shirin namu ya gani dai dan yanda za a yanka maka kaza ai wani ne shi ya sunan sa malam Ali Ibrahim Babali TV amma wallahi ka ci sunan da ka faɗa ba zan yi ma rashin kirki akan sa ba ka ci Ali ko shi ya yafe ne ka ci daraja Ali a wuce wajen wallahi ya ci daraja Ali to ka gama na gama kai ba wace ko hango a wani je hango ka adebo magana ba zan ce komai ba ai tunda aka ce Ali ai an gama ai baban gida ne to ga wani Muhammad Hama yace Malam Bosho da fatan alheri Muhammadu daga Agadas na buƙatar lambar wayarka
to Allah saka na da biro a hannunka Malam Muhammad da kuma sauran waɗanda suke sauraron mu. Allah Ubangiji saka na da biro a hannunka. Kana da biran? To shikenan. Ya ce bai da shi. To insha Allah Malam Muhammad zan ainihin tulo maka da lambar wayata wacce ka bukata insha Allah rabbi bayan mun tashi daga wannan ainihin majalisi in Allah so ya yarda. Mana Inusa Mu'azi sake cewa ha ha uga bushu aiki ya same ka kowa ya taimake wani Allah zai taimake shi amma kai uga bushu baka da imani ba a daukan marar lafiya ai ba a dukan marar lafiya eh ai ba marar lafiya bane ai ba marar lafiya kaga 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 wannan kwayarsa billahi la zai ala illa wannan naga sai mun kai shi da wani wallahi sai mun kai ka da wani su dawa ka fara duka ai shine ce su dawa ai kai baka rabu ai shine ce da kai yanzu kai da wani ma ya kamata kai ka ai tsohuwar kwayan ta motsa ba abin da ba ta samu tun wai daga magana ko ba zai ga ka duka to shi kaza ku jiya kan da me to ga wanda yake magana da eh amma kuma ni wanda ya tsokanar da ban kuma wanda yake duka da ban me zazzabin da ban me shan maganin da ban aye tabo wakilin dauri kada zuciyarsa ta bace sabo eh dan dutsa tana rike ya dauke da Allah ya kai fa yin shekara da safa da sawaye na da safa da sassafe rannan mutan buci sun yi bako sabo wakilin tauri na ce sabo wakilin tauri ko shawar na kai ya ganka ka dauki ba daga kai fa yin shekara na ga maka ni ne magamman ni ne magamman di kai ka rada ka dora masa dora masa ita au kai ka dora masa ba ni dora masa ita me haka na ce me haka kuma me haka yi yanzu ka tashi gaba baka tare tashi gaba rai lai ba kan shan yaka ce na shan yaka wa zaka shanya shi ga wannan aiko da an yi shi alƙali ne ai na rutse da Allah da an yi shi shanya ka kyale shi dai yayi alƙali na nan da an yi shi akwai shari'a ai to nan tuwa sun ga bin lazimi to shikenan dai to malam Ibrahim Sala yace bosho ba ka da dama to wannan zagi to sai hagu ke da a shi ne nake wannan zagi a yace bosho ba ka da dama eh ba ka da dama ya danganta da wannan miki wannan miki ya danganta da yanda ka fassara shi to ga Samson Bitrus ya shigo yace ha ha Alhaji ila wannan kan ciwon masu kudi ne Allah ya baka lafiya yo Samson Bitrus ai kai ma ka kawo ta ka gudun mu yawa a tallafa masa tun daga halin da yake ciki ko da da kaji ne kamar guda 10 haka ai kaji ai da kwai ka bar kris 20 haka ai kaji ai madara ɗan madara ko da katan biyar ce haka aiko da ita an rage hanya akwai biyu kaga wannan to a shikenan na shan kwana biyu wannan na shan tidin kwana biyu ne to a shikenan to ga wani Malam Hamid Muhammad yace salam uga bosho to gaskiya ban fahimci wannan rubutun nasa na Malam Hamid Muhammad ba da fatan Allah zai sa ka saki ainihin rubuta mana dan mu karanta duniya ta ji ka ga wani shi kuma sike yace Allah ya biya bosho to Allah ya biya mu baki ɗaya mu da kai anin sike yace to ga kuma wani sakon daga general radio yace assalamu muna kira zuwa ga mabiya wannan tasha ta Bosho TV duk wanda yake bin mu ya garzaya a YouTube channel ya rubuta sunan ya rubuta Sunna TV ya yi subscribe like and share domin damar kallon dukkan bidiyo ɗin da muka ɗora. Kun fahimci yi biyan? Kun san na kai ziyara zuwa ainihin Sunna TV. Lokacin da na je na haɗu da shi shugaban wannan talabijin ya ɗauke ni. Malam Ibrahim Adam. Masha Allah. Da kai dama muka halarci wannan guri. Muka je gurinsa, muka je nuna mana abu sabon gurin da suke ginawa. Aka zagaya da mu. Aka kai mu gurare da ake yin abubuwa na tallafa wa al'ummar musulmai wanda ya kai mu gurin da mata ne waɗanda da ba musulmai ba ne
amma suka dawo musulunci kuma wannan cibiya ta sunna TV ta ware guri kaga gani ta ware da cewa mu mun dora a YouTube ta ware guri take koya musu karatu yanda za su yi ibada wanda kike gamar cewa akwai sana'a ma da akan ake koya musu ga sana'a akwai wanda aure sun samu mazaje kuma sai aure masha Allah ga kuma wani Rabi Ibrahim yace masha Allah yayi kyau sosai wallahi to wannan abu na me gani yake cewa abin yayi kyau sosai masha Allah ga wani Rabi Ibrahim da ile ko bi tsami waye oga shi tambayar ba akai shi da ile ko bi tsami waye oga eh wa yake magana oga ana magana ya ya da kani ne ana magana oga da wannan abun nan wa da kani ne kani ne so kana ci ai to galab da shi a tuna ba an yasa kuma ma an yasa so kana ci wallahi so ake kuna sai da ake a zuri mu eh to an gane waya nemo oga da kanka kenan mu dai mun san wa da kani ne na dadi wanda ka nada mun karba masha Allah kenan wallahi ne ma ake da jinguro ta magana da zahiri kima haddasana eh za su haddasa madalla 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 kan mu da ke baki baki ga ba farsa muke shi ba baki kike baki shi kuma da ka ce me ne cewa wani wai abun nan na cewa me abbe bunna magana na kai kuma sai ma kake ka tuno ta Jamilu da wani ce masha to me abun dariya wannan Jamilu da wani ce masha Allah to mallam Jamilu masha Allah shi ma dai wannan shiri na me ya gani na halatar mu zuwa ainihin sunna TV shi ya gani eh ga wani shi ma Sama'ila Rafa shi ma yace masha Allah boshu shi ma wannan dai shirin na me ya gani wanda muka halarci muka ziyarci sunna TV to ga wani Hannami Hassan ichi shi ma abun nan mana na ainihin jinjina masha Allah to ga wani ha bazan ce ga wani ba sai dai ce ga mutumin Bashir Sawani Bashir Sawani eh ichi masha Allah gaskiya oga bosho wallahi ka burge ni sosai Allah ya kare mu na kai daga Bashir Sawani a basu mamaki dan mai to shi ma dai shirin namu ya gani dai na ima da na wannan ziyarar shine ya faɗi wannan ainihin magana muna godiya kware malam Bashir Sawani to ga ainihin kasa abun da yawa to ga wani Hamid Muhammad ya sake dawowa yace salam oga bosho salam oga bosho Nokia rike caji illa Allah naja sun ja na suke dubu sun fadi la ilaha illa Allah amma taran yi walkatantan kije kafa da yayan kije da yayan ganji walkatantan walkatantan kije sau dun duniya ga ya tsubaya tun taban kashi mai ban hoshi kai wato kai tun taban kashi la ilaha illa Allah wato kai tun taban kashi ne eh baba eh ba ciwo sai ban hoshi kije ban hoshi wato kai tun taban kashi wallahi tun taban hoshi ne a tare a buge ba dama kuma a bare in wuce ga haushi a tare a buge ba dama kuma a bari in wuce ga haushi a cikin gida ba ba a hawan ka tare shi subhanallahi talallaguwa ma hawan ka ne alqur'ani talallaguwa ma hawan ka ne daji ba a maka daure in ba mu haukacin kafin ta ba insha Allah wani daji Allah cikin gida daji ne kafani ma yafin karshe dole ne wannan waye ni bosho waye wannan wallahi kaya ko an cika ka kafi karfin adana sai dai a jijjiga kawai amma baka isa ka danna ba wallahi ina ga mutumin da na kashi ni fa na kashi tadi ne ni a duniya ƙarya ce ba na so ta ƙarya wai mutum kana zaune da shi mutumin da muka fita ni fa kashi shekau ka kashi shekau shekau ni kashi shekau kaji mutumin da ɗaya muna hira ɗaya ya fado daga sama a guje ya fita da guje dinka ne wannan ban lajin wofi kaman ka riko wani ƙarya banza ƙarya wofi ɗayan dinka ne wannan shi zaman yo ɗayan dinka duk wannan ƙarya da kike ɗayan dinka ba ka baro ai ko ai ba mu nufin da yake gwarzo ne rozozo na mujin gwari kamata dan wani abu ya ba dan kaji ana rozozo na mujin gwari ga tsoro ga ban tsoro to wannan shine rozozo ni ne rozozo na mujin gwari ga tsoro ga ban tsoro uban ta bawo da sani ai kin banza ai kin falo ba nawi ah kai jama'a
gaskiya mu godewa Allah mu godewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah Allah ya hada mu da masoyan addini alhamdulillah muna da masoyan alhamdulillah na gaskiya kuma alhamdulillah na rasi da Allah gaskiya ne Allah kara annabi daraja duk mutumin da ya rasa masoyan addini ya shiga mu a ya shiga mu sosai mako Allah kuwa ai sai dai mu karewa Allah mu a yanzu kai yanzu dan girman Allah kai Allah mun gode maka alhamdulillah shine kai magana to to madalla ga wani mani tura ita assalamu ga wushu wannan na gano shi akwai munafunci a cikin al'amarin sa kaiwa kai wa'azi ka tona asirin sa to wato abin da yake faruwa mutum ne zai ga dan kamar yadda yake fadi mutane masu kallon musu gane idan akwai shirye-shiryen da muka yi shi kusan shekara uku ma kwarai da gaske to sai mutum in ya ganshi abin da kake shekara uku ta wuce zai wahala kai tsaye mu gane me ya faru sai mutum ya danga dan yanko abubuwan da ya gani kuma kai bayani shi ma wannan wani abu ne wani shiri na mu ya gani wanda akalla a kai sai kai shekara biyu kaga ba za mu iya wannan mai sallan nan ne ai na ba shi bane wallahi to fatan masu kallon mu in mutum ya gani wanda kike so ka bayani sai ka tafi dan yi bayani yanda za a fahimci madalla yawa shirin da ka gani ma sha Allah tunda kowanne da sunansa ko madalla to ga wani malam Musa Sani yace assalam to kawai shi ma sai ya aika da wannan dan hoton na ainihin jinjina ma sha Allah to ga wani Ali Tyson 44 shi ma jinjina ya aika mana ita Ali Tyson muna godiya Ali Tyson ka san Mark Tyson sai fito mun da Mark Tyson ai dan uwansa ne a'a ba shi wannan ayya musulunta eh haka ne kuwa Mark Tyson dan damban duniya ne shi okay ka san da farka ni farka shi Allah horo a ban gane horo a yo mu mura da dan shi horo ai dan damban Hausa ne shi to shi kuma wancan shi kuma turawa ne to dan boxing zaka ce dan boxing inda kike ma ai dan boxing shi zaka ce a koma maka ni farka ka ji ban gane ko kai da baka san dan bada boxing ban gane tsohon umban tsohon dan kwaya kai da boxing da dambu dan Allah ai wai dan dambe ai na kace shi mana bayanin me ban ai na ya kace shi bambancin dambe me bambancin boxing dambu da boxing wa kake so ya bambanta ma kai ne kake yawa shi muke so mu ji me bambanci boxing ai ko a dokar su ma da dokar dabban mu da bambanci boxing akwai abin da ku akwai arel ake sa ku sannan shi tsarin sa ba irin tsarin namu bane kowa ya san tsarin damban turawa da namu da bambanci kawai kowa ya san bambanci abin da nake so fasara masa zaka yi ai kalmomi ne guda biyu boxing wancan yaren Hausa wancan wani yare ne na turanci madalla shine muke so mu gane a yaren mu na Hausa shi boxing din ya zamu kira shi oho kai ka sani amma dai na san dambe daban boxing daban wannan kuma sanin kai sai mun tambaya sai mun ga fasara ai shi ne muke nema ka to shi ya sani yayi shi ya sani mun nan shi yana nan wani dan daudu ne da ya dinga yin abin nan har da shayi a cikin gidan ka bara wa abocan ne je abocan ne je ka doka yi fadewa abocan ne je yanzu kai dama ka je makaranta dan mu girmi kai wajen da ke sai doya da kwai ga wani mani bar ban gani inda ke yo gashi ne ya fada a ne makaranta ka samu ladi gashi ne ya ga baka samu makaranta dan mu hukunci ne ba da dan mu makaranta ne dan mu girmi mun shi ne mi mun kariya mu za ka yi wa kariya dalibin mu girma gir kowa mu girma gir ba kowa mu girma gir ba eh bafa a bafa ga wani malam mai suna Ali Ibrahim Babale yace baban nan wara kana burge ni wallahi to an yi rashin sa'a kuma baban nan wara Ali Ibrahim Babale ya sake TV ya sake cewa baban nan wara kana burge ni wallahi haka dai sai sake cewa to alhamdulillah to an yi sa a dibi samu halarta ba sai kuma ya karshe sai ya ce masha Allah to ga wani Muhammad Awwali
Ice assalamu alaikum Bosho TV. Dubun gaisuwa da fatan alkhairi. Allah ya saka da alheri. Kuma Allah ya kara basira ya dauka muna. Muna murna da abin da kai Bosho daga naku na yau da kullum Muhammad Awali daga Misratul Libya. To shi ma shirin mun mai gani da ziyarta da muka yi na Sunna TV. Sunna TV. To masha Allah malam Muhammad Awali muna godiya. Allah ya hada mu a halin baki da amin. Sunusi SBK isake da wayace Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Shi ma dai wannan ziyarta mai gani ta zuwa Sunna TV. Ga Mubarak Mubarak Bature yace gaskiya Bosho wallahi kakama zuciyar mutanen gidanmu ni dan gomba ne amma ina taraba duk sanda naje gida mamar mu sai ta ce ka kunna mana kallon Bosho magani a gaskiya kana nishadantar da mutane sosai Allah ya sa ka gama lafiya baba Bosho da kai da abokan aikin ka amin ya Allah to muna godiya kwarai malam Mubarak Mubarak ubangiji ya kara wa tsohuwa lafiya amin kai ma kuma Allah ya saka da alkhairi game da wannan Allah ya raba ku da ita lafiya Allah ya sa a rabu lafiya kuma insha Allah muna godiya kwarai Allah ya fatan zaka tura mana gaisuwan mu zuwa garita to malam Mubarak Mubarak Bature ya sake cewa gaskiya Bosho wallahi ka burge ni sosai Allah ya maka albarka Allah ya sa ka gama da duniya lafiya amin ya Allah amin ya Allah to amma Bosho ne mu ina Bosho ina su baba da ile da kuma bitsami da fatan su ma suna lafiya Allah ya sa haka amin to alhamdulillah ga su dai muna tana godiya kwarai to ga Malam Rabi Garba yace kana burge ni Bosho to Malam Rabi gaskiya kai ma kana burge ni kwarkure to ga Malam Manitura isa ke cewa salam Bosho a gaskiya mun ji dadin wannan ziyara Allah ya kara mana imani Allah ya saka da alkhairi a tashi lafiya na kuma ne tura to malam mani tura muna godiya kwarai da ainihin wannan da mun ya gani ke gaban to ga wani malam mai suna Musa Remu yace Musa Bosho kai da ile sai Allah da wata rana muna cikin birni na iyayen birni zaune cikin inuwa sai kwahu ya wuce cikin mata na ji yan birni suna da mamaki kai wanga yaro ya iya ganganci ba ganganci ba ne wurin garba wannan halin rabu ne da ya dauka da ɓarawan shinkafa da ɓarawan shinkafar ɗan azumi da ɓarawan masarar ɗan azumi Allah ya to da musu asirinsu lalari akwai sa kugai da Bosho Bosho akwai sata lalari oban sata ya haba da ile kana gidan kura to to malam Ibrahim malam Ibrahim Al-Kaba yace ha ha Bosho ka buda ila a hankali domin yana da littafin ka dake dake kuwa to na me dake dake ai na me to yi littafin ka to ai shi ne ce na me littafin me kowanne ma to ai sai yo kana da littafi ne na arziki ai kana littafin ka na tsiya ne to ina da ne ina da ce kana littafi ne littafin ka na tsiya wallahi ina da su kaman me yo kuma to na eh bude ka karanta yanzu sace-sacen da kake yi eh
da ƙaryar da kake wa mutane da ƙaryar yaki da kake ta banza to bi da satar shinkafar da ke ta dan azumi da satar masar da kake zuwa kake dan azumi ba a riga maka asirin sata ba da ƙaryar sojan da kake banza mara kunyar wobi da ƙaryar sojan da kake yi da ƙaryar yawon duniyar da kake ƙaryar banza in yayi yawo ya kace zaga da tambarawa sai ya ce daga Lagos yake a gurin daga baya baya yake zama ba haushi da ya gama magana da yake cewa zama da madaukin kanwa shike kawo barin kai mu abokin barawo barawo ne shikenan alhamdulillah ashe din nan barayi ne mu kenan a din nan kowa da kowa da kana barawo ne kuma yanda kace dai kace kowa da kowa nan barawo ne kuma yanda kace dai kace kaju shi a daga din ma fa in yaje iya kansa ogare hau naje dai ogaren ku to ai baka shiga daga Lagos ba kuma da naje tambaye ogaren da naje ogaren ba laburanci ne ba wa kai da mutum da ke aure da ka wa wa ka fa sai ko na zuwa ba na banza ba na zuwa na zuwa ka sabuwar kai ba ran mune kai yo shi Allah na tuba shi da Allah ma ya shirya shi mutumin da ya fara sai da doya da kwai wai a wajen kai ba Allah ne ya shirya ka ba boshan kai doya da kwai eh a wani kuma kai irin wannan ba shi dan dai kai kani na ne yasa bana sai yawan zance mu ci gaba da kai kamar da fa zuwa fa ne na gaje ka kar ka manta fa lallaba fa kake yi fa Allah ko ba wani fulawa kake yi bane a bakin titi amma dai kallon Samson Bitru Samson Bitru kai ne Lagos Samson Bitru Allah shi kake da kudi shi kai ne Lagos to da kai ka ni ne kai ka Lagos ba sana'a ke ne ku ya magana ni ne kai ka Lagos da ya hada ka da su oko da ka samu sana'a amma kaji yaron da aka neme shi aka rasa saboda shi zai tashi daga Lagos muka fita neman sa yaron na shin gida mu ga shi yaron ne yana iskancin sa a ba dai san tunan tunan Samson Bitru yace 1775 to akai me kai maka kariya zaka yi mana kai ma gizo a so kai wani an faya gizo Samson Bitru to ba abu gizo Samson Bitru naka ne fa ba wani ba kake faɗa mai maimaita ba wani to ashe ya faɗa mai akai ai mun fi kwazo ji garin ai muna faɗa abin da akai to yanzu Samson to kuma sai kuma sai kuma shi kuma ne sai ne dan ya faɗi shekara ya ne 1775 mai akai to so yake ka faɗo wani abu da akai a wannan shekarar kuram shi yasa ya faɗa haka to ka san wato shi mutum wato da an dauko ta hanya in yaji za a hanya da za ta bayi sai ya faɗa tun ba a taba ba to ai dan Allah bi tsami mai shi ba Bahaushe cewa yi mara gaskiya ko a cikin ruwa madalla Abubakar ya yace masha Allah Allah ya kara muku lafiya dan annabi ya sa ku gama lafiya amin amin kai ma ya Allah da Allah ku taya ni murna an yi haihuwa alhamdulillah an sami ya mace amina ai mun masa bin Allah ai daga wannan ai maimaita saki wallahi maimaita saki to ai mun riga muka ta muku muna kuma yi maka manna Allah ubangiji ya tsayyaba ga wani Mubarak Y Abdullahi yace haha baba Bosho sai yanzu ka san da haka wato ka fahimci bayani na wallahi mutane ana da tsofaffin shirye-shirye ne wato kuma da gani sai su comment a kai a Bosho TV muna da shirye-shirye sama da muna da fina-finai sama da 100 kusan 300 ya fi 300 ma gaskiya ne akwai su da yawa da buɗe tashar nan daga buɗe tashar nan zuwa yau akalla an tafi shekara 3 da yan watanni ma to haka zai wahala mu iya tuna abin da muka fara yi da shi gaskiya ko ba gaskiya ba in ba tsayawa muka bincikawa ba zai yiwu ba to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un to muna cikin wannan shiri sai muka samu sakon ainihin mutuwa ta abokin harkarmu dan uwanmu a wannan harka ta mu ta wasan kwaikwayo kuma ɗaya daga cikin jaruman Kannywood wato tagi wanda aka ce tagi na tabbatar da ya san shi da mutaccen jarumi ne a wannan masana'anta ta mu ta wasan kwaikwayo ta Kannywood to Allah ya masa rasuwa a yau litinin kusan ci 13 ga watan 9 hijira 2021 ko
Allah ya masa wannan rasuwa muna fatan ubangiji Allah ya gafarta masa Allah ya yafe masa idan tamu ta zo Allah ka samu cika da kyau da imani sauran musulmi da suka rasu maza da mata ubangiji Allah ya gafarta musu abinda ibari kuma ubangiji Allah ya saki dora cigaba da dora su a hanya saliha ta tarbiya kuma abokan mu ƴan uwan mu inda suka riga mu da gaskiya a cikin wannan masana'anta ta mu ta Kannywood to gabaɗayan su Allah ya gafarta musu Allah ya yafe musu kurakuran su na haka anan nake ganin ya dace mu ja labarin shirin gaskiya ne mala isallama da assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Allah ya sa da mu a shiri na gaba cigaba da kallon tashar Bosho TV assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh to masu kallon mu muna ainihin ta'aziyya ga wannan aboki namu Ahmad Tage mun tabbatar wannan duk yake bibiyar irin ayyukan da jarumai na Kannywood suke aiwatarwa dan san Ahmad Tage fitaccen jarumi ne a wannan masallacin tamu to Allah ya gafarta masa anan nake cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.